Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da dawowa. Kamar yadda muka ce zuwa dare za mu ɗora wani sabon bidiyo mai ɗauke da kyauta na recharge card. To kyan alƙawari cikawa, da fatan wayanda ba su mana subscribing ba su daure su mana subscribing. Sannan in kai subscribing ka danna alama ta ƙararrawa domin daga zarar mun ɗora ka samu sanarwa akan lokaci. Kuma wannan channel namu za mu ke kawo muku ire-iren waɗannan kyaututtuka a duk wani ƙarshen bidiyo namu. Wannan shine karo na farko, kuma in Allah ya yarda za mu kawo muku kala-kalan kyaututtuka da za mu ke gabatar da su a kowane ƙarshen bidiyon mu. Don Allah idan baka danna mana subscribe ba, ka daure ka danna mana subscribe, saboda ga recharge card ɗin da yake zuwa kyauta ga wanda ya fara sawa.